wa rahmatullahi wa barakatuh. Yauwa ina so in nuna mutane yadda za su yi adin ɗin network ɗin Sidra a cikin METAMASK ga waɗanda ba su iya ba insha Allah. Da farko zan aje wannan document ɗin a description wanda za ka je ka ɗaɗɗaura gaba ɗaya. Da farko bari mu shiga WhatsApp. Ta ka shigo WhatsApp sai ga rubutun nan sai mu zo mu ɗauka kenan. Ga network ɗin kuna ganin shi. Network Sidra Chain. Za mu zo mu rubuta Sidra Chain. After in ka shigo METAMASK ɗinka abin da za ka yi guda ɗaya sai ka taɓa wani guri ga yanda aka rubuta ko blockchain can a sama kenan. Ga can na arrow a kai. After ka taɓa ko blockchain sai ga inda aka rubuta add network na yi circle a kai. After ka danna add network sai ga inda aka rubuta custom token nan. Gashi nan sai mu taɓa gurin custom token, custom network sorry. After ya zo nan sai ka rubuta wannan Sidra Chain ɗin. Sidra Chain. Yes ɗin farko babban baki. Sidra Chain. Na biyu sai ka zo shi ma sai ka gani menene a na biyu. Na biyu da ka zo sai ka yi copy link ɗin sai ka je ka yi amfani da shi. Gashi nan ya zo sai ka yi copy wannan link ɗin. Kaga ya yi copy. After ya yi copy sai ka zo ka ɗauka sai ka sake sawa. A na biyu kenan. RPC kenan. RPC URL link. Sai nan kuma chain ID shine wannan lambobin da za ku gansu gasu nan. 121 sai 314. Sai ka zo ka rubuta 121 314. 121 314. Haka yake. 121 314. After ka sa 121 314 sai kuma ga wannan currency symbol kenan. KNR za ka rubuta. After ka rubuta KNR ka tsaye sai ka copy shi kuma wannan. Sai mu fara zuwa mu rubuta mu je step by step. Da babban baki KNR. After ka sa KNR sai ka zo ka ɗauki ga wannan inda ka sa wannan blockchain explorer URL na ƙarshen nan kenan yanzu muke. Shi ma sai ka matse haka ka yi copy. After ka yi copy sai ka zo ka saka a nan guri na ƙarshe kenan inda aka sa blockchain explorer. After ka matse ka sa bayan ka sa shi kenan ka gama. Bayan ka tabbatar komai ka sa completed daidai yanda aka gashi a can. Sidra Chain ga RPC URL ga chain ID ga symbol ga wannan block explorer URL ka gama su completed ko sai ka danna guri da aka rubuta add gashi nan. Ko ina cycle sakamakon waɗanda basu ko da basu iya ba. Sai ka danna add. In ka taɓa add kaman bai ba sai ka sake danna haka. Zaka ga kaman bai ba amma yayi zai wuce. To kun ga yanzu bayan ka gama kun ga yanzu ga abin da suke magana nan na riga na gama settling ɗin Sidra ɗina. You have switched to Sidra gashi nan kuna gani. Sai kawai ka danna wannan got it ɗin shi kenan insha Allah ka sallama nan. Ku ga shi wannan ɗin kenan. Gashi shi nan na riga na saita shi aka yi haka. Na Sidra ɗin. Yanzu directly za a turo mun ko zan tura zan iya yin receiving. Insha Allah suna fara wannan. Nan no chat data sakamakon ba a riga an sa liquidity ba ya hau a kai. Shi yasa ba ga kuɗi ba to insha Allah wannan hanyar ce za ka bi. Zan aje link ɗin a description insha Allah. Sorry document ɗin da za ku zo ku rubuta a nan ɗin ku yi adin. Zan aje a description insha Allah. Wanda ba su yi subscribe ba za su yi subscribe ku like ko ku share.